Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa tare ni a cikin wannan shata mai suna Sirrin Banki TV. Kamar yadda kuka sani dai, suna na Nuhu Shehu Kajiji. Darasin mu a yau nazo muku da kalat waton lambar waya kowane banki wanda zaka yi amfani da wannan lambar waya ka ga cewa ka kira mai akatan bankinka domin su warware maka matsalar da ke waton addabar account ɗinka cikin lokaci ba tare da bata lokaci ba. Musamman da wayanda ba su rufe account din su ta cikin wani abokin su yana da kyau ku kurki wannan lambar waya ta bankin ku ta yadda idan bukatar haka ta same ku sai ku yi kokari ku kira wato bankin ku domin a kokari a block din account din ku ba tare da kun samu ala ba. A zafin gaskiya ya kamata duk wani mai amfani da account na banki ya zamana cewa mi yana da lambar wayar banki ne ta yadda koda wata matsala ta same shi zai iya kokari wato ya kira lambar wayar banki ne domin su agaza masa. Ya fi a ce ka tura sako yau ya zan cewa sakon bai shigo ya lokacin da kake bukata ba, amma idan ka da wannan lambar waya kana kiran su insha Allah zaka iya samu wato wannan information dangane da abin da ya shafi matsalar account ɗinka a cikin lokaci ba tare ka sha ta wahala ba. Domin tabbatar da tsaro da inganci zaka iya samu wannan lambar waya daidai bayan jikin katinka wato ATM card wadda kake amfani da ita wurin cire kuɗi da account ɗinka a nan. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu, idan ya kasance yau ne farkon zuwan kawon shatan tun da rubar ka ta kayan kuma ka kai muka ka danna muna a kuma subscribe kana karna ka sanarwa domin kana ta kai sabbin shirye-shiryen mu da zaran mu daura. Thank you.